ita Marina ce. Marina kaniya da can iska. Ki kokari ki rike shi da minti daya. To baba. Ka jira komai. Yaushe zai biya ni to? Ya ce ko kwandala ba zai biya ba. Kuma ya ce kai duk abin da zaka iya. Kai Kishore, dan ku fa suka zo. Baba ne ya turo su. Gambu, yan sanda ne? Kun ga ba ruwanmu. Ya labe mu je dan Allah. Na roƙe kai labe dan Allah mu wannan gurin ya labe kasu rike biyan labe. Wayo Allah, ya labe dan Allah roƙon ka rike ya labe dan Allah zo mu je ya labe ya labe mu je. Ma ji da wannan lamarin daga baya dan Allah mu je labe. Kai, Tete. I'm sure. Ya labe baka gida na ji kana tafiya zuwa ina ne? Ina tafiya ne yanzu na iso tashar jirgin sama. Tashar jirgin sama? Me kuma kai ka can? Kamar ya me kai ni? Indiya za ni wajen baban Kalabati domin ya biya ni kuɗaɗen da ta karɓa a wajen. Ya labe wannan abu ya ga wurinta. Waye zai tafi har Indiya domin ya karɓo $10,000? Ka yi ƙazamin kuɗin cewa ne na haƙura da waɗannan kuɗaɗen. Ka tana babu da komai da muka so Amerika. Fashe zanen kwandala a wuya. Shi ne yanzu kake cewa akan wata $10,000 ka kula da ofishi nan da kwana 4 zan dawo. Ciwon labai. Dan wasa daukarwa da yawa ne akan wannan kamfanin amma duk da haka ya kore ni. Zan nuna mishi ne. Zan nuna masa abin da zai rasa a dalilin bana kamfanin. Zan bude kamfanin safara. A wata shida zan kwace gaba ɗaya kasuwar bude ido ta Baizat. Abokin sa na kai na farko mazaunin kasar waje ne. Zan kunjime shi da iya tattalawa ta da kuma tatse shi har kashi. Barka dai, sunana Rajesh daga Happy Towers and Travels. Mara bai zuwa Baizat. Na tsara gaba ɗaya da Lisbon kai labai. Za ka zauna a Novotel. Me yasa? A nan za ka sauka yin labai. To amma me yasa? Domin nan shine ya fi kowane masauki na Baizat yin labai. Me yasa Novotel din? A dan to sai kai ka da safan layin labai. Me yasa? To yalla bai sai mu je mai galaya, daidai aljuhu ne. To wajen daidai ya fara masauki na ne kawai. Hiram da shi. Shige yalla bai da wajen. Wannan zai iya zama masauki mai tauraro daya. To ko masu manyan taurari ba za su bada fiye da abin da yake nan ba. Mallam Rajesh, ka karba 50 ko 100 da masaukin baki ce karba. Kai kai dan kasuwancin ka? Ni kuma na samu waje da yi min yanayi da gida. Hello kai. Wayo Allah, da Allah bar wannan batun yanzu. Wannan mutum na Mallam Rajesh. Ya batun wanki da sauran sa. Kana nufin duk wannan rufi dari? A sam, ba wai ina nufin da kai zaka yi ba. Amma ta yaya ne zamu samu? To zan shirya wani abu. To shikenan. Barka ne malam. Ka gane ni kuwa? Yalla bai muhimmi ne kuwa. Ka tuna Darmasagaram? Ni ne dan wajen Fadmarawo da Venkatalaxmi. Kai ne ka je ka sana makarantar kwana. Ya mahi, kai ne. Kalli yadda kai zai. Me kake yi ne? Kana da lafiya ko? A Amerika nake da zama yalla. Oh, aikin zubin na'ura? Harkar zubin na'ura lokacin mutane ne suka cika ta. Ni kamfanin bada bashi ne gida. Ya fi dacewa da ni. Har yanzu dai baka toya ba. Kana nan dai da ja'ircinka da iyayenka suke damuwa a kai. Mahi, da yake tafi da kai zuwa banza. To yalla bai. Tattaunawa ce da abokin ci da kaiya. Kwana 2 zuwa 3 kace. Kai, kun san ma'anar bashi kuwa. Anan magana ta kare amma me yasa kuke ta wani neman sai an biya? Daga kun san labarin su macilan Ogran Narasimha Swami. Gunjin gici na da ban tsoron gani, amma tsawon shekara a cikin turaren wuta ake ta kai shi, domin ba mai iya fuskantar ban tsoron asalin surarta. Ni ma kamar shi ne. A ida a tajiri, amma kuna kokarin ganin siffata ta asali bom. Sireno, waya ne suka nemi na biya su bashi, hakan na nufin in ma gaske su ta yawa, ko ta wurin kansu ya yawa. Ba na san mutum haka. Ina so ne zan ga malam Rajan da rana. Da Allah ku zan yi samun bayananka. Sunana Mahi daga America. Don su gudanar da barka da yalla bai. Zauna, ina jin ka. Wace ranar na yi magana da kai a waya? Wace waya? Yarka ce ta mika min wayar ta muka yi magana da kai daga can America. To ai ni ne yalla bai. Kai hakuri bisa gausina. Kawai na ga tana rayuwar rashin sanin ya kamata ne. Shi ne mata faɗa don ta gyara ta samu tarbiyya yalla bai. Kai har a waye za ka yi mata wata tarbiyya? Waye kai? Kai. Wai nan mu zai bada tarbiyya. Yanzu me kawo ka to? Yarka ta a $10,000 a hannuna. Na zo wajen ka ne domin ka biya ni. Akan $10,000 tun daga Amerika ka taho nan wai. Ko rufi 10 ce haka zan yi labai idan kuɗi na makale a gun mutum ji nake tafkar ahali na ne a tare da su labai. Wannan shine salona. Ni ma haka. Ni ma ba na iya bacci mutum ya taba min ahali na. Idan ya ta kira yanzu lallai ka bata hakuri. Kuma kamar da kudaden. Dan ko ba komai zaka iya barin bai zak da ranka. Hello baba? Ina wani shagali ne da gawayi. Ina ji. Lalle mutumin da ya mare ki a Amerika ga sha ofishina ya zo waya biya shi $10,000. Me? Ya zo India? Baba sai ka ba shi kudaden nan fa. Ya ci mutunci na da yawa. Ba batun biyan kuɗi bane. Yanzu zai ba ki hakuri ne. Ki magana. Kai, ki ta yi hakuri. In ya bani hakuri, zai isa ne? Baba daga kafa fa yayi zai tokare ni. Baba lalle ka gimtse kafar. Hakan ne kadai zai ban nutsuwa. Kuma ma yayi mummunan furci akan ka. Ko sai karka ba shi baba. Me haka yalla bai wata ɗabi'ar yara da yasasshiyar magana.
iyaye kamata yi su dinga tsawatar musu madadin mara musu baya kamar haka abin ƙara ɓaci yake yi. Kai, karatun me kake wani mana akan aikata daidai ba abin da za mu biya, me za ka yi? Zan yi shiƙa jikimar da ke tare da ni ne, zan dawo gobe da sake roƙo, washe garin ranar ma haka, zan yi ta roƙon kowace rana, har sai kun narke. Ba za mu narke ba. Za ku narke. Jami'an tsaro, yalla bai tashi ka tafi. Yalla bai na da tattaunawa da yawa da zai tashi. Yalla bai ku. Yalla bai da Allah tashi. Maza mu je. Mu je da Allah. Yalla bai muddin ban samu haƙina ba zan taɓa barin Baizak ba. Kai, me ba? Kai, wannan wasan kwaikwayon din na me? Saboda kan yadda ka haɗu da ni a ofishi. Sai na tsara haɗuwar ta ma a cici. Kai ne kake kintsa wasan kwaikwayon ai. Daga shaƙe mun wuya rigata. Me yasa kake duk wannan bayan ni kawai? Kuɗaɗe na ne ma. Ba zan bada ba. Dole sai ka bada. Kuɗi na ne ai. Kai, nan fa Baizak ce, ba Amerika ba. Yalla bai anan me kake so kace Baizak Amerika? Suna da mutane a can, muna da mutane a nan. Akwai titina a can, akwai titina a nan. Akwai ruwan gawa a can, a nan ma akwai. Baizak Amerika. Abin da ka gano kenan kadai. Me na ciro bindiga? Sheke ne zaka yi? To ya ne ba zan ya bane. To sheke nin? Kai, kada baka fusata ni. Mana kalle da kai saurin fusatar ma. Kamar wani karamin yaro, amma baka iya biyan bashi da aka karba ba. Kai, dakata. Kalli wanda kuma ya taho. Jama'a kowa fa dauka suke. Kai, ya kai mai. Kai, wannan farajin Daranat ne. Haka ne, ba sai ka bada da kanka ba ma. Rajan Daranat gashi nan. Wannan shine Rajan Daranat. Ni in ka biya ni kuɗi na, daga saman rufi na gidan nika zan dinga ambata wa duniya sunanka. Kai, kana gani? Kana da jin da yake magana ko? Ya idan Allah, ya dinga yake so ya fusata ka. Mu ja shi oshi mai magana. Kai, zan nuna ma me zan iya. Me zaka yi din? Me zaka yi? Wai shi zai yi wani abu. Kai, ka ja Daranat a titi. Gabar ruwan arki za ta yi bakuwar gawar wani da ba a san kowa ya bari kifi ya cinye rabinsa kuma ta kace. Idan har gawar tana sanye da riga, kar ka manta ka sa dala 10,000 aljihunta. Kai, da! Kai ku hudu goma! Ya dai madam, ya kike tsaye a cikin ruwa? Malam ya tafi aiki ne yaro. Ya manta bai tafi abincinsa ba shine zan kai masa. Ba ni zan mika mishi. Ba komai yaro kada ka damu. Dan Allah mamaci bani mana zan kai mishi. Ina ne gun aikin nashi? Ba ofishin aiki bane. Gadin da yake a cibiyar cire kuɗi ta makarantar Gitan. Wajen da yake aiki kenan. Me yasa kai ka kawo kuma? Na ce ta daina sa mutane aiki amma ba ta ji. Ba ita ta sani ba yallaɓai. Ni ne nace ta bani. To zauna. Yallaɓai ya daidai aikin dare waɗannan tufafin fa. Ba komai ɗan nan, bara a lokacin auren ƙaramar ƴata. Na yi alƙawarin zan sake gina wani hawa a gidana. Kuɗin fansho na a buƙatun gida da magungunan matata suke tafiya. Shine na ara miliyan 1.5 daga banki domin na yi wannan gini. Kaga ai dole zan dinga biya wata ko? Nawa ne ya rage a bashin yallaɓai? Gobe sai mu biya. Ni zan bayar. Ni ba na son haka. A wannan shekarun bai kamata kana aikin dare ba don biyan bashin wata. Kai tunani akai. Tsoro da sauke nauyi su suke ingiza mu biya bashi. Rashin kimar da ke tafa da mutuwar kuruciya ya isa ya sa matashi ya kula da lafiyarsa. Ai sam kada ka damu kanka. Me ya faru ne? Na gano wani abu daga yarantata. Yadda iyayena suke matukar tsoron bashi. Walai, kuma kullum cikin buga-buga suke dan saka biya kowace kwandala. Kai Sirino, komai ya kammala. Sirino. Yayin da gogajin ruwa ya farmaci karamin kifi, ya abin yake kasancewa. To irin haka ce ta faru a daidai nan. Waye? Mahashi nake rahoto daga bakin ruwan Cefula fada yallaɓai. Du kifayen da ka turo sun iso yallaɓai. Na busar da su na gyara su da kyau bayan daddatsa su. Sai ka gani waɗannan kifaye an rene su ne domin kiwatawa a gida da sawa a kwalbar kawa. Kada ka sake turo su zuwa teku domin farauta. Ba za su dawo ba domin teku cike yake da gogajen ruwa iri na. Ni gogajin ruwa ne. Bai nan da shiga firgici bisa jiran waɗannan farmaki ko kwana ɗaya ba yi ba. Da farmakin ce ga shi kuma yau an samu wani kusa da bakin ruwan Cibilfada inda zaki fi suka gwabza. Kamar jibin racin da na fiye labai. Dan na ce biya ni kuɗi na kalle da ya rikice. Yalla bai rabin da na sai kake bi dala 10,000? Yalla bai wasa kake ne? Me yasa zai ranci kuɗi a hannunka? Tambaya mai kyau. Ni ma tambaya ta kenan. Gaya min yalla bai. Me yasa mutum mai kuɗi haka zai kasa biya na dala 10,000 ta? Dan Allah ka biya ni kuɗi na yalla bai. Dan Allah. Halo. Yalla bai me haka ne? Dan karama abu yalla bai ka buka kan mama shi? Kai mataimakin kwamishina, ni zan iya baka miliyan 10 ma. Ka ji da shi. Me sai ka ban miliyan 10? Madadin ka biya shi dala 10,000 sa. Ka bashi magana ta wuce. Gaskiya da alamu ba zai yi ta ba. Kar ka dawo mana mara. Karama abu ne yalla bai. Kar ka biye wa jiki ma.
gaba ɗaya ka dagula komai. Ni ne hakan yallaɓai? Yallaɓai sai akai na dagula lamarin. Ka tuna a yanayin da na fara zuwa ofishin ka yallaɓai? Yallaɓai dan Allah kai yarinya ba shi na. Yanzu kuma me yasa zai kawo ga wannan kadami yallaɓai? Kai su bara juna ko shi zai biya ni to ya ku na manta. Bufal a kawo ko. Kwandala ba zai biya ba. A kawo ko. Kuma ya ce kai duk abin da zaka iya. Zan biya ka ba shi hadin ba. Kai shor. Can da magana ta zo ƙarshe. Kin tuna abin da nake ta nema kenan. Yan sanda ne kun ga ba ruwan mu. Kai da bara juna. A kawo mun kofin nan. Kai bufal ke biyan labai. Ka shi a kawo mana. Wayo Allah. Yallaɓai dan Allah ruwan da nake yallaɓai dan Allah zo mu je yallaɓai. Mu je yallaɓai mu je. Ma ji da wannan lamarin daga baya dan Allah mu je yallaɓai. Kai. Ece. I'm sure. Yallaɓai baka gida na ji kana tafiya zuwa ina ne? Ina tafiya ne yanzu na iso tashin jirgin sama. Tashin jirgin sama? Me kuma kai ka can? Kamar ya me kai ni? Indiya zani wajen baban Kalabati domin ya biya ni kuɗaɗen da ta karɓa a wajen. Yallaɓai wannan abu ya ga wurinta. Waye zai tafi har Indiya domin ya karɓo $10 10,000? Ka yi ƙazamin kuɗin cewa ne na haƙura da waɗannan kuɗaɗen? Ka tana ba mu da komai da muka zo Amerika. Fashe zanen kwandale a wuya. Shi ne yanzu kake cewa akan wata $10 10,000 ka kula da ofishin nan da kwana 4 zan dawo. To yallaɓai. Dan wasa daukarwa da yawa ne akan wannan kamfanin amma duk da haka ya kore ni. Zan nuna mishi ne. Zan nuna masa abin da zai rasa a dalilin bana kamfanin. Zan bude kamfanin safara. A wata shida zan kwace gaba ɗaya kasuwar bude ido ta Baizak. Abokin shi na kai na farko mazaunin kasar waje ne. Zan kunjime shi da iya tattalawa ta. Na kuma tatse shi har ƙashi. Barka dai, sunana Rajesh daga Happy Towers and Travels. Mara bai zuwa Baizak. Na tsara gaba ɗaya jadawalin zuwan kayan labai. Za ka zauna a Novotel. Me yasa? A nan za ka sauka kayan labai. To amma me yasa? Domin nan shine ya fi kowane masauki na Baizak kayan labai. Me yasa Novotel din? A dan. To sai kai ka da safan layan labai. Me yasa? To yalla bai sai mu je mai galaya daidai aljuhu ne. To wajen daidai fara ha masauki na ne kawai. Hiram da shi. Shige yalla bai da wajen. Wannan zai iya zama masauki mai sauraro ta. To ko masu manyan saurari ba za su bada fiye da abin da yake nan ba. Mallam Rajesh, ka karba 50 ko 100 da masaukin baki ke karba. Kai kai dan kasuwancin ka? Ni kuma na samu waje da yi min yanayi da gida. Halo kai. Wayo Allah, da Allah bar wannan batun yanzu. Wannan mutum na Mallam Rajesh. Ya batun wanki da sauran saka. Kana nufin duk wannan rufi dari? A sam, ba wai ina nufin duk kai zaka yi ba. Amma ta yaya ne zamu samu? To zan shirya wani abu. To shikenan. Barka ne malam. Ka gane ni kuwa? Yalla bai muhimmi ne fa. Ka tuna Darmasagaram? Ni ne dan wajen Fadmarawo da Venkatalatki. Kai ne ka ji sana makarantar kwana. Lamahi, kai ne. Kalli yadda kai tsayi. Me kake yi ne? Kana da lafiya ko? A Amerika nake da zama ila. Oh, aikin zubin na'ura? Harkar zubin na'ura lokacin mutane ne suka cika ta. Ni kamfanin bada bashi nake da. Ya fi dacewa da ni. Har yanzu dai baka toya ba. Kana nan dai da sha'ircinka da iyayenka suke damuwa a kai. Mahi, me ke tafi da kai zuwa Baizak? To yalla bai. Tattaunawa ce da abokin ci da kaiya. Kwana biyu zuwa uku kace. Kai, kun san ma'anar bashi kuwa. Anan magana ta kare amma me yasa kuke ta wani neman sai an biya? Duka kun san labarin su macilan ogaran Narasin Maswami. Kun jinjiki na da ban tsoron gani, amma tsawon shekara a cikin turaren wuta ake taka shi, domin ba mu iya fuskantar ban tsoron asalin surarta. Ni ma kamar shi ne. Fa'ida a tajiri, amma kuna kokarin ganin siffata ta asali bom. Sireno, waya ne suka nemi na biya su bashi hakan na nufin in ma gaske su ta yawa, ko ta wurin kansu ya yawa. Ba na san mutum haka. Ina so ne zan ga malam Rajan da rana. Da Allah ku zan iya samun bayananka. Sunana Mahi daga Amerika. Zamsu gudan da. Barka da yalla bai. Zauna, ina jin ka. Wace ranar na yi magana da kai a waya? Wace waya? Yarka ce ta mika min wayar ta muka yi magana da kai daga can Amerika. To ani ne yalla bai. Kai hakuri bisa kai tsina. Kawai na ga tana rayuwar rashin sanin ya kamata ne. Shine ne mata fada dan ta kyare ta samu tarbiyya yalla bai. Kai har a waye za ka yi mata wata tarbiyya? Waye kai? Kai. Wai nan mu zai bada tarbiyya. Yanzu me kawo ka to? Yarka ta a $10,000 a hannuna. Na zo wajen ka ne domin ka biya ni. Kai, akan $10,000 tun daga Amerika ka dawo nan wai. Ko rufi 10 ce haka zan yi labai idan kuɗi na makale a gun mutum ji nake tafkar ahali na ne a tare da su labai. Wannan shine salona. Ni ma haka, ni ma ba na iya bacci muddin mutum ya taba min ahali na. Idan yata ta kira yanzu lallai ka ba ta hakuri kuma kamanci da kudaden. Dan ko ba komai za ka iya barin Baizak da ranka. Hello baba? Ina wani shagali ne da gawaye. Ina ji. Lele, mutumin da ya mare ki a Amerika ga sha ofishina. Ya zo waya biya shi $10,000 sa. Me? Ya zo Indiya? Baba sabu kar ka bashi kudaden nan fa. Ya ci mutunci na da yawa. Ba batun biyan kuɗi bane. Yanzu zai baki hakuri ne. Yi magana. Kai, ke ta yi hakuri. In ya bani hakuri, zai ita ne? Baba daga kafa fa wai zai tokare ni. Baba lalle ka gimtse kafar. Hakan ne kadai zai ban da zuwa. Kuma ma yayi mummunan furci a kanka.
wace ce karka bashi baba? Me haka yalla bai wata ɗabi'ar yara da yasasshiyar magana. Iyaye kamata yi su dinga tsawatar musu madadin mara musu baya kamar haka. Abin ƙara ɓaci yake yi. Kai, karatun me kake wani mana akan aikata rere? Ba abin da zamu biya. Me za ka yi? Zan yi shiƙa. Jikimar da ke tare da ni ne. Zan dawo gobe in sake roƙo. Washe garin ranar ma haka. Zan yi ta roƙon kowace rana. Har sai kun narke. Ba za mu narke ba. Za ku narke. Jami'an tsaro, yalla bai tashi ga Minti da Allah. yalla bai na da tattaunawa da yawa da zai tashi. Yalla bai ku. Jami'ai, yalla bai da Allah tashi. Maza mu je. Mu je da Allah. Yalla bai muddin ban samu haƙƙi na ba zan taɓa barin Baizak ba. Kai, me ba? Kai, wannan wasan kwaikwayon din na me? Saboda kai yadda ka haɗu da ni a ofis. Sai na tsara haɗuwar ta mu a titi. Kai ne kake kinsa wasan kwaikwayon nan. Daga shaƙe mu ya rigata. Me yasa kake duk wannan bayan ni kawai? Kuɗaɗe na ne ma. Ba zan bada ba. Dole sai ka bada. Kuɗi na ne ai. Kai, nan fa Baizak ce, ba Amerika ba. Yalla bai anan me kake so kace Baizak Amerika? Suna da mutane a can, muna da mutane a nan. Akwai titina a can, akwai titina a nan. Akwai ruwan gawa a can, a nan ma akwai. Baizak Amerika. Kuma ba za ka yi mutunci ba. Haka ne, abin da suka dauke da kare. Ni na ciro bindiga. Sheke ne za ka yi? To ya ne ba zan ya bane. To sheke ne? Kai, kada baka fusata ni. Mana kalle da kai saurin fusatar ma. Kamar wani karamin yaro, amma baka iya biyan bashi da aka karba ba. Kai, Dakata. Kalli wanda kuma ya taho. Jama'a kowa fa ɗauka suke yi. kai, ya kai me? Kai, wannan farajin Zarnat ne. Haka ne, ba sai ka bada da kanka ba ma. Rajan Daranat gashi nan, wannan shine Rajan Daranat. Ni in ka biya ni kuɗi na, daga saman rufi na ginin nika zan dinga ambata wa duniya sunanka. Kai, kana da jin yadda yake magana ko? Ya idan Allah, da rinda yake so ya fita ka. Mu kira shi shi mai magana. Kai, zan nuna ma me zan iya. Me za ka yi din? Me za ka yi? Wai shi zai yi wani abu. Kai, ka ja da Rajan Daranat a titi. Gabar ruwan ake za ta yi bakuwar. Gawar wani da ba a san kowa ya ba da kifi cinye rabinsa. Kuma ta kace. Idan har gawar tana sanye da riga, kar ka manta ka sa dala 10,000 a jihunta. Kai, da. Sarki, kai ku buɗe ƙofa. Ya dai madam, ya kike tsaye a cikin ruwa? Malam ya tafi aiki ne yaro. Ya manta bai tafi abincinsa ba shine zan kai masa. Ba ni zan miƙa mishi. Ba komai yaro kada ka damu. Dan Allah mamaki bani mana zan kai mishi. Ina ne gun aikin nashi? Ba ofishin aiki bane. Gadin da yake a cibiyar cire kuɗi ta makarantar Gitan. Wajen da yake aiki kenan. Me yasa kai ka kawo kuma? Na ce ta daina sa mutane aiki amma ba ta ji. Ba ita ta sani ba yalla bai. Ni ne nace ta bani. To zauna. Yalla bai ya daidai aikin dare waɗannan tufafin fa. Ba komai dan nan, bara a lokacin auren karamar yata. Na yi alƙawarin zan sake gina wani hawa a gidana. Kuɗin fansho na a bukatun gida da magungunan matata suke tafiya. Shine na ara miliyan 1.5 daga banki domin na yi wannan gini. Kaga ai dole zan dinga biya wata ko? Nawa ne ya rage a bashin yalla bai? Gobe sai mu biya. Ni zan bayar. A ni ba na son haka. A wannan shekarun bai kamata kana aikin dare ba don biyan bashin wata. Kai tunani akai. Tsoro da sauke nauyi su suke ingiza mu biya bashi. Rashin kimar da ke tafa da mutuwar kuruciya ya yi sai ya sa matashi ya kula da lafiyarsa. Ai sam kada ka damu kanka. Me ya faru ne? Na tunano wani abu daga yarantata. Yadda iyayena suke matukar tsoron bashi. Kwarai, kuma kullum cikin buga-buga suke dan saka biya kowace kwandala. Kai Sirino, komai ya kammala. Sirino. Yayin da gogajin ruwa ya farmaci karamin kifi, ya abin yake kasancewa. To irin haka ce ta faru a daidai nan. Waye? Ma shi nake rahoto daga bakin ruwan Cefula fada yalla bai. Duki fayan da ka turo sun iso yalla bai. Na busar da su na gyara su da kyau bayan daddatsa su. Sai ka gani waɗannan kifaye an rene su ne domin kiwatawa a gida da sawa a kwalbar kawa. Kada ka sake turo su zuwa teku domin farauta. Ba za su dawo ba domin teku cike yake da gogajen ruwa iri na. Ni gogajin ruwa ne. Bai nan ta shiga firgici bisa jiran waɗannan farmaki ko kwana ɗaya ba yi ba. Da farmakin ci gashi kuma yau an samu wani kusa da bakin ruwan Cibil Fada inda zagi fi suka gwabza. Mulki buracin da na fiye labai. Dan na ce biya ni kuɗi na kalle da ya rikice. Yalla bai razan da na sai kake bi dala 10,000? Yalla bai wasa kake ne? Me yasa zai ranci kuɗi a hannunka? Tambaya mai kyau. Ni ma tambaya ta kenan. Gaya min yalla bai. Me yasa mutum mai kuɗi haka zai kasa biya na dala 10,000 sa? Dan Allah ka biya ni kuɗi na yalla bai. Dan Allah. Halo. Yalla bai me haka ne? Dan karamin abu yalla bai ka baka kan mama shi? Kai mataimakin kwamishina, ni zan iya baka miliyan 10 ma. Ka ji da shi. Me sai ka ban miliyan 10? Madadin ka biya shi dala 10,000 sa. Ka ba shi wazana ta wuce. Gaskiya da lahu ba zai yi ta ba. Kar ka dawo mana mara. Karamin abu ne yalla bai.
kar ka biye wa jiki ma. Gaba ɗaya ka dagula komai. Ni ne hakan yallaɓai? Yallaɓai sai akai na dagula lamarin. Ka tuna a yanayin da na fara zuwa ofishin ka yallaɓai? Yallaɓai dan Allah, yarinya bashi na yanzu kuma me yasa zai kawo ga wannan kadami yallaɓai? Kai su bara juna kofi na. Ya ku na manta ne. Bufal a kawo kofi. A kawo kofi. Mamance da baya zan biya ka bashin ka hadda ruwa. Shi ya na kira ka. Can can. Magana ta zo ƙarshe. Kin tuna abin da nake ta nema kenan. Amma bisa sharadi guda. Kai su bara ju a kawo mun kofin nan. Kai Bufal, ka ce a kawo mana. Sauri.